alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan YouTube channel ta mai albarka wanda ta saba kawo muku abubuwan da suka shafi cryptocurrency. To kamar kullum dai yau ma muna tafe da wani sabon airdrops ne wanda ake yin sa a Telegram. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba yanzu za mu shiga. Amma muna roƙonku da Allah da idan wannan ne farkon zuwan ku wannan channel ɗin tamu da ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa yadda da zarar mun ɗora YouTube za ta sanar da ku. To mu shiga cikin aikin. Kar ku manta link ɗin ku yana description ne, ni kuma link ɗina yana a WhatsApp ne. Saboda haka da ka danna link ɗin da yake kan description, kama inda zai kai ni can zai kai ka yanzu. Na haka gashi mun danna. To kamar yadda kuke gani gashi idan ya kawo ka nan za ka danna start ne. Sai ka danna start. To kamar yadda kuke gani bari mu karanta me suka ce. To kamar yadda kuke gani a nan sun yi bayani sun ce gashi sai ka yi joinin Telegram 1 da Telegram 2 sai ka yi joinin, sannan gashi idan ka gama karanta wannan bayanin nasu kai danna alamar tick ɗin nan naka. Yanzu ga alamar tick ɗin a can ƙasa kun ganta ga ta nan, na haka ita za mu danna ga ta. Ok, to sai mu fara joinin. Ga Telegram ɗin kun gan shi, ga group 1 ga group 2, na haka yanzu za mu shiga na farko. Gashi ƙasa can ƙasa an sa joinin nan wajen kenan, na haka sai mu danna joinin, sai mu koma baya ga channel 2 shi ma sai mu shiga, ga joinin shi ma sai mu joinin, sai mu sake koma baya ga Telegram group nan shi ma sai mu danna shi, gashi sai mu danna joinin shi ma sai mu sake komawa baya, sai Twitter account kuma mu ba ma da Twitter account amma bari mu shiga, sai mu danna open. To kasancewar ba ma da Twitter tunda su suke mu shiga link ɗin kuma mun shiga, sai mu cancel ɗinsa mu dawo baya. Na haka tunda mun gama sai mu danna I did detect gashi nan mun danna. Da haka za su yi cikin ne su ga idan sunan mu yana cikin wannan groups ɗin da suka bamu to za su tura mu pejin gaba, idan kuma baya ciki to ba za su tura mu ba. Bara mu sake dannawa. Matsalar network ne, don gashi na danna da yanzu yaƙi. Na kamar na sake danna start kawai. To kamar da kuke gani yanzu gashi sun ce min start bro, you have complete the task successful, use the button below. To saboda haka yanzu wannan abin har mun gama shi ba shi da wahala, saboda haka gashi yanzu za mu taɓa nan wajen domin mu ga abin da muka samu. Kun ga nan sun ce referrals, don haka yanzu za mu fara danna referrals ne su ba mu link ɗin mu na referral. To gashi nan mun danna referrals, gashi wannan shine code ɗin mu da suka ba mu, sannan sun ce kamar da kuke gani a nan sun ce za su baka guda miliyan 2, amma duk mutum ɗaya kai inviting a shi za ka samu guda miliyan 8. Don haka wannan shi ne link ɗinka gashi.
sun ce ba za mu iya fitarwa ba sai kuɗin ya kai token miliyan 22. To kun ga yanzu za su tura mana miliyan nan, suka ce miliyan 2. kun ga akalla suna buƙatar mu rufar mutum ne kenan, miliyan 2. kun ga akalla mutum 20 kenan, za su tura mana. Za mu tura link, da mun tura link sai duk idan suka shiga to da mun yi withdrawal kuɗin mu zai fita. To wannan shine ƙarshen bari mu gani mu yi adin wallet ɗin mu. Zan yi adin wallet ɗin mu yadda da mun yi withdrawal kuɗin mu zai shiga. Bari mu shiga mu gani. Bari mu shiga profile. Balance token. Add wallet token. Add wallet token. This token fades. Wato idan muka shigo nan za ku ga contract address ɗin nashi, kun gan shi gashi contract address ɗinsa. Don haka yanzu za mu yi copy ɗinsa, kun gan shi haka. Ok, ba zai copy biyu ba. Don haka sai dai mu tafi rubutun gaba ɗaya, sai mu je cikin WhatsApp ko cikin wani abin mu yanke shi. Misali bara mu je cikin WhatsApp sai mu yanke shi, sai mu paste ɗinsa gaba ɗaya. Gashi sai mu zo daidai iya contract address ɗin haka, sai mu yi copy ɗinsa. To ba mun yi copy ɗinsa sai mu goma cikin trust wallet. Sai mu shiga cikin trust wallet. Idan mun shiga trust wallet sai mu sa key ɗin mu. To bayan ka sa key ɗinka sai ka zo nan sama, gashi nan wajen sai ka danna. In ka danna ya kawo nan sai ka can ƙasa ga wani waje can da aka sa add custom token naka sai ka danna shi. In ka danna shi ga wani guri nan an sa pasting, na haka nan za ka danna. Gashi mun yi pasting ɗinsa. Sai bari mu kunna data. Za mu sake shiga sai mu danna pasting. Kun ga ba su bamu ba, to network ɗinsa ba kan Ethereum kenan. Da haka sai mu danna nan wajen, sai mu canza network ɗinsa daga Ethereum zuwa Smart Chain. Da sun danna Smart Chain, haka sai mu sake danna pasting. Shi ma ba su bamu ba, sai mu sake koma mu sake danna Ethereum. Da haka sai mu sake pasting ɗinsa. Kasancewar na kashe data ne shi sa network ɗin baya access. Da haka sai mu sake koma, sai mu sake danna Smart Chain. Sai mu pasting ɗinsa. Kuma shi ma dai ba su bamu address ɗinsa ba. Bari mu sake mai da shi Ethereum. Bari mu danna mu pasting. Shi ma ba su gara ba, bari mu sake komawa. Bara mu koma cikin Telegram ɗin mu gani akan wani network yake. Ok, network ɗinsa akan Tomo chain yake. Don haka za mu nemo Tomo chain ne. Don haka idan ka danna wannan Smart Chain ɗin, za ka nemo Tomo chain. Za ka yi searching ɗin Tomo chain a nan ne. Gashi kuna ganin sa Tomo chain, sai ka danna. Da haka ka mai da network ɗin Tomo chain. To kana yin pasting, kun gan shi gashi nan ya fito. Za ku ga ya kawo muku sunansa Hotmon token, ga symbol ɗinsa ga decimal. Da haka sai ka danna nan wajen done. Gashi sai ka danna nan wajen done. To kun ga yanzu yayi, sai ka danna nan wajen ka yi copy. Gashi ka yi copy na
address ɗin naka. Da ka danna copy yanzu yayi successful, sai ka koma cikin telegram wannan ɗinka sai kai copy a cikin telegram, sai ka tura sai ka danne wajen rubutun nan haka, sai kai pasting. Gashi yanzu ka tura musu wallet ɗinka. Dan haka bayan kwana biyu za ga sun saka maka wannan 2 million ɗin na wannan token ɗin. Dan haka duk mutum ɗayan kai referral 8,000 guda miliyan 8 za su baka. To dan haka ni yanzu bara nayi copy na link ɗina nima na tuttura abokai. Gashi mun yi copy. To yan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon nan, shine ƙarshen wannan token ɗin. Saboda haka idan kun ji daɗin wannan bidiyon, muna roƙon ku da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa yadda da zarar mun ɗora YouTube za ta sanar da ku. Ga wanda bai gane ba ko kuma wani token da muka yi bai gane shi ba, zai iya ajiye mana comment, yayi mana comment. Bari in shiga Trust Wallet ɗita. Ga wanda yake bibiyan mu a channel ɗin mu zai ga wannan duk mun yi bayanin yadda ake samun waɗannan coins ɗin. Ga su duk yadda ake samun su duk mun yi bayani. Ga su nan su love coins, su waye duk ga su nan. Shi ma wannan health ɗin shekaran jiya muka yi posting ɗinsa. Ga shi Bamox shi ma duk mun yi posting ɗin yadda ake samun sa da sauran ƙarin bayanin su. Duk in kuka bibiyi channel ɗin mu dai za ku gani. To mun gode.